Kamar yawa nake zargi, ni dai na san duk wanda ya dau wayar ai yana nan a ciki. Wayata. To ai kuma ban batta a aji ba. Kuma ba kowa a ajin. Yawwa ga su can. I'm very foolish. Wayata. Kamar ya wayaki. Wayata man na ajiye ta a cikin jaka a cikin aji kuma na zo ban ganta ba kuma na san mu da ku ne kawai a cikin aji. To ke ake zargi ya daukan miki waya? Kamar yawa nake zargi, ni dai na san duk wanda ya dau wayar ai yana nan a ciki. Kawai ki faɗi wanda kike zargi. Ni kawai darakta nake zargi. Asha Angel. Wannan irin careless ne na barin ki a cikin class kuma ba kowa a ciki. Rike mana, hola.